hankulan 'yan ƙasar Najeriya da Niger sun karkata dangane da wani gargaɗi da sojoji suka fara yi dangane da ƙasashe irin na su Najeriya da suke ƙoƙarin shiga faɗan Niger, wanda ana ganin ba alkhairi bane shigan Najeriya a cikin irin wancan faɗa da ake yi da Niger da ECOWAS da kuma ƙasar Faransa. Mutanen Niger dai an yi hasashen isu kaɗai ne za su iya nemawa kansu mafita, ma'ana su zaɓawa kansu abin da suke so ko kuma shugaban da zai iya jagoranta su, ba wai tursasawa daga ƙungiyar ECOWAS ko kuma Faransa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkamu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan sharhi da muke kawo muku na safiyar yau dangane da al'amura da kuma abubuwan da ke faruwa a ƙasar Niger. Sabon dai gargadi da rundunar sojan haɗin gwiwa ta fitar ta Niger bayan da suka kafa shugaban ƙasar su, ma'ana na mulkin soji ko kuma a ce wato na riƙon ƙwarya. Tuni kuma rundunar sojan za ta kafa dukkan wato sojoji zaman gwamnoni a state 8 da ke faɗin ƙasar ta Niger. Sai dai kuma sojojin Burkina Faso, Mali da Gini za su tallafa wa ƙasar ta Niger, a yayin da kuma Niger ɗin ke maraba da shigowar Rasha ko kuma taimaka mata dangane da wannan hali da take ciki. Domin kuwa kasar ECOWAS ko kuma a ce kungiya ta ECOWAS yawo suna kokarin wato matsawa Niger ɗin lamba akan dole sai sun dawo da mulkin farar hula a kasar su. Da dama daga cikin dai mutanen Niger sun fara goyawa sojoji baya, duk da yake aka samu wasu tsiraru a ciki, ma'ana wanda suke goyon bayan dawowar Bazoum. Ana dai ganin cewa goyawa sojojin baya ya zama dole ne ga 'yan Niger, ba don koyo ba sai don su fita daga kangi da kuma wato mulkin mallaka da kasar Faransa ke musu. Wannan dai masana suka tabbatar da cewa ana yin wannan soyayya ne ko kuma gomara ma sojojin baya domin dai dawowa da martabar Niger din. Domin kuwa an samu sa'insa da takun saka tsakanin Muhammadu Isufu da kuma shugaba Muhammad Bazoum da kuma General Tichani, babban kwamandan sojojin kasar ta Niger, wanda ya shafe kusan shekaru 13, ma'ana yana jagorantar wannan runduna. Sai dai kuma an yi yunkurin canza shi a sati 2 da suka wuce kafin wato a afko a yi wannan juyin mulki na Bazoum da aka tabbatar da yinsa. Yanzu haka dai wasu abubuwa da ke fitowa fili su ne yadda Najeriya ke kokarin wato shiga wannan rikici na ƙasar Niger. Sai dai wasu masana, musamman ma irin sanata Shehu Sani, wanda ya gargadi ga Najeriya cewa kada ta sa kanta ko kudinta a yaƙi da mato ƙasar Niger, domin kuwa hakan ka iya mai da Najeriya baya, ba don komai ba kasancewa Niger da Najeriya an zama ɗaya, tamkar uwa ɗaya uba ɗaya ake. Matuƙar dai Najeriya ta ce za ta taɓa Niger, tamkar za a iya cewa wani abin kunya ne. Duk da yake dai ya zama dole wato shugaban Najeriya ya tsoma baki a harkokin Niger, ba don komai ba kasancewarsa wato uwa a Afirka, da kuma yadda yake ciyaman ma'ana a kungiyar nan ta ECOWAS, wato wacce yanzu haka ake sa da kuma nuna yatsa tsakaninta da ƙasar Niger. Waɗannan su ne abubuwan da suka faru tsakanin Najeriya da ECOWAS da kuma gargaɗin da ake yi a kai. Kada ku manta ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku taɓa muhawara kan wannan labarai da muke kawo muku.